To jama'a, wannan shine ghetto wanda ke jihar Lagos. Wannan shine Lagos. To wannan shine Lagos State wanda take karamar hukumar local government wanda ake ce mata Iti-Osa. Ward ɗinta shine Lekki, a karamar angonta shine ghetto, wanda mutanenmu da dama Hausawa muna zama ci shine aka zo aka mana wani abu yau, aka zo aka tashe mu, aka kona mana wajajen zaman mu, yanzu mun rasa ya za mu sa kanmu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ne naku wanda ake kira da Ibrahim Usman, wanda ke jihar Borno a karamar hukumar Goza. Ni ne na tura abun nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai an ji wanku. Duk wanda ya kalla wani abu ko ya je duba a YouTube ya gan sauran abubuwan, wanda channel namu shine Sha'awa TV, wanda a cikin YouTube shine sunan channel ɗina. Ko ka je cikin Facebook ka yi sacin na Ibrahim Usman KYA ko Ibrahim Gudo, duk za ka sami wannan abu da Ibrahim K Usman, duk za ka sami wannan abu. Ka je channel ɗin mu a YouTube, zan bayyana maka.